Da jama'a masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wane lokaci mukan zaƙulo dukkan abin da ya shafi wasan damben gargajiya. Kamar kullum dai kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci kuma haka yau ma. Muna lale marhaban da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Wannan rana ce wanda za mu zaƙulo wato abubuwan da suke faruwa wato musamman a wannan wasa na damben gargajiya, wanda a koda wane lokaci mu masu kawo muku waɗannan wasanni a yanar gizo da kuma ku 'yan kallo wanda kuke sa kuɗinku ku sa data ku kalli wannan wasa a wayoyinku na hannu. A koda yaushe da kuma ma su kansu masu gidajen damben, a koda yaushe fatanmu shine mu ga wannan wasa ya kai matsayin wasan da wasu za su daina raina wannan wasa a duniya. Kai ba za mu ce a ƙasashen ƙetare ba, tun ma daga gida Najeriya ko in ce a gida Afirka, za ka ga wasu suna kallon wannan wasa namu na gargajiya a matsayin wani wasa wanda ba su ɗauki ma wasan da muhimmanci ba. Kai tun da kan shugabanninmu ma na Arewa, za ka ga ba sa ɗaukan wannan wasa da muhimmanci. Menene ya sa shugabanninmu na Arewa ba sa ɗaukan wannan wasa da muhimmanci bayan kuma wasansu ne na al'adunsu? Da yawansu waɗannan shugabanni, bara mu fara ma da gwamnonin Arewa da kuma 'yan majalisu da 'yan majalisun dokoki da 'yan majalisun wakilai kenan, dukansu da yawansu za ka ga wasu ma ƙila ma sun taɓa wasan lokacin da suke ƙuruciya, sun yi wasan nan, amma menene yasa ba sa ɗaukar wasan da muhimmanci? Bara mu aje shugabanninmu na Arewa, bara mu ɗauko kamfanoninmu na nan Arewa. Idan muka ce kamfanoninmu na kudu ba su ɗauki wasan da muhimmanci ba, su za mu iya cewa ƙila suna da hujjoji wanda za mu iya cewa ƙila dalilinsu ya kai a ce dan sun ce ba su ɗauki wasan da muhimmanci ba saboda ba al'adarsu ba ce, ba wani abu ne wanda suna kallonsa a matsayin wani abu ne wanda zai iya tallata musu hajojinsu ba. Amman kamfanoninmu na nan Arewa suna kallo, ko ba sa zuwa su kalla, suna kallo a wayoyin hannunsu. To menene ya sa mu ba mu ɗauki wasan mun kai shi wannan matsayi ba? Da ni da ku masu kallo, ina so mu yi wa wannan wasa wato kyakkyawan kallo. Menene ya sa wasan ya ƙi ya kai matsayin da har yanzu kamfanoni da masu hannu da shuni da shugabannin Arewa za su shigo su baza hajarsu? In kamfanoni ne kuma su sa dukiyoyinsu domin tallata musu hajojinsu. Su kuwa gwamnoni, shugabanninmu na Arewa su shigo su ba wasan ƙarfi, su muhimmantar da wasan, musamman ko da a ce misali ba sa zuwa kallo, su ƙarfafa wa masu waɗannan wasanni gwiwa ko da kuɗaɗe ko da shawarwari ma misali. Idan ka kalli, kullum ina ba da waɗannan misalai, idan ka kalli wasan kokowa a irin ƙasa irin kamar ƙasar Nijar, wasa ne wanda in ka je, ni na je ƙasar Nijar, na je na ɗauki kokowa. Bara mu ba da misali jihar Maraɗi. Akwai stadium kamar yadda ka san stadium na ƙwallo, wallahi haka stadium yake a Nijar, wanda kokowa kawai ake. Ba wai ƙwallo ake ba, ba ball ake ba komai ba, a'a, stadium ne kawai na kokowa. Dukkan jihohin da kake gani ma a Nijar akwai irin wannan stadium ɗin wanda kokowa kawai ake. Ka ga al'adarsu ce, kuma sun muhimmantar da ita, shugabanninsu sun muhimmantar da ita. Idan ka je ƙasa irin su Senegal, wanda za ka ga ɗan kokowa, wallahi idan ka kalli ɗan kokowa za ka san cewa lallai wannan yana taimakon kansa, yana taimakon 'yan uwansa, yana taimakon iyalinsa, abin da yake samu a wannan kokowa. Idan ka je irin ƙasa irin su Cameroon da sauran ƙasashen da ake kokowa, duk za ka ga sun muhimmantar da shugabanninsu, sun muhimmantar musu da wasan. To mu nan Arewa, me yasa shugabanninmu ba za su muhimmantar da wannan wasa ba? Shin idan wani kuskure ake yi a wannan wasa,
ba za ku shigo da kanku ku kawo gyara ba, ko shugabanninmu na arewa ku kawo gyara a wannan wasa, ku ce abin da ake kaza ba daidai ba ne, abin da ake yin kaza za a gyara, abin da ake yin kaza muna so a gyara abu kaza, a gyara abu kaza, a gyara abu kaza a wannan wasa na dambe. Amma kun bar daga 'yan kallo sai masu gidajen dambe sai 'yan jarida su suke kiɗansu, su suke rawarsu, babu abin da ya shafe ku. Amma idan wata al'ada ce ta wani wajen, za ku je ku zuba kuɗaɗenku, ko rashin kishi ne? Kai ni rashin kishi ba zan ɗauke shi gaskiya shugabannin arewa rashin kishi ne, domin inda kuna da kishin al'adarku, kowanne mutum wallahi yana da kishin al'adarsa, amma ku kan ba ku da kishin al'adarku wallahi tallahi shugabannin arewa kwata-kwata ba ku da kishin al'adarku. Domin wannan wasa na dambe da yawan ku kamar yadda na faɗa a farko, wallahi wasu ma sun buga wannan wasa kafin su kai ga wannan matsayi, sun yi wannan wasa a ƙauyukansu, sun buga wannan wasa, sun san zafin hannu, sun san kowanne irin yadda ake wannan wasa. Amma daga zarar sun je sun ɗare wannan kujera, za ka ga sun manta da wasan, ba su ɗauke shi ma, suna ɗauka ma a matsayin wasa ne kawai na shirme, na banza. Bayan kuma sun yi wasan, wasu iyayensu sun yi, wasu kakanninsa sun yi, wasu ƙanninsa ko 'yan uwansa suna wannan wasa, amma sun ƙi su muhimmantar da wannan wasa domin wasan ya kai gaci mu ma a arewa mu dinga alfahari da wannan wasa da dambe. Wallahi tallahi abin yana ɓata min rai idan na kalli kokowa, na ga yadda take ci gaba a ƙasashe irin su Nijar, irin su Kamaru, irin su Chadi, na ga yadda kokowa take ci gaba, na kalli dambe, na ga yadda dambe ta ita ci gaba kwata-kwata. Kai abin da ma fi ɓata min rai, za ga mutum ɗan arewa fa, ba wai mai hannu da shuni ba, a'a personal mutum kawai wanda yake a yanar gizo ma yake kallon wannan wasa, idan kaga comment da yake maka, da zai maka a shafinka, comment na banza, na zagin wani ɗan arewa ne fa, amma inda zaka je inda yake zagin wannan wasa, na rantse da Allah in ka kalla zaka ce ba ɗan kudu ne. Idan ɗan kudu ya zagi wannan wasa ba za ka ji haushinsa ba, domin shi ba al'adarsa ba ce. Amma kai malam Bahaushe, al'adarka da kai za a haɗa da zagin wannan wasa, ana cewa wasan banza ne, a'a wasan ƴan kaza ne, wasan shaye-shaye, a'a kaza. Alhalin kila kai baka ma shigo ka ga yanda wannan wasan ke. Wallahi wani ɗan wasan, wani ɗan damben, na rantse da girman Allah ya fi ka ibada. Na rantse da Allah wani ɗan damben ya fi ka ibada, ya fi ka kula da ibada. In kana kallon wannan wasa ne na mutanen banza, ko kuma wasa ne na masu shaye-shaye, kai baka fa shigo wasan ka kalli yanda wasan yake ba, amma da kai za a dinga zagin wannan wasa, ana ce ai wannan wasa wasan banza ne, wasan masu shaye-shaye ne, wanda ba sa ibada kaza. Alhalin wallahi tallahi na rantse da girman Allah, ni na san 'yan wasan da ko goro ba sa ci, 'yan damba ne ba sa cin ko goro da sunan shaye-shaye. Babu inda babu mutanen banza a kowanne wasa, kuma babu inda babu mutanen banza. Idan ka je koko akwai mutanen banza, idan ka je kowanne al'ada da ka sani akwai mutanen banza, akwai na kirki. Haka mu ma wannan wasa namu, ƙarya kake ka ce wai dukkan mutanen banza ne. Akwai mutanen banza, akwai mutanen kirki. Don haka mu muna so mu gyara wannan wasa ne. Mutanen da ake ganin mutanen banzan ne ma, su ma a mai da su mutanen kirki. To ya za a yi da ni, da kai, da ke, da kai mai mulki, da kai ɗan kallo, da kai mai gidan dambe, da kai ɗan jarida, mu mai da wannan wasa duniya ta dinga kallonsa a wasa na kirki, wanda kamfanoni za su dinga sakkowa su zuba hajarsu domin su tallata hajarsu a wannan wasa. Dole sai da ni da kai mun ba da gudunmawa ta wajen wanke wannan wasa a idan duniya, ta wajen gyara wannan wasa a idan waɗanda suke kallonsa a matsayin wasa na banza. Domin idan kai kana kallon wannan wasa na banza, ni ina kallon wannan wasa a matsayin wasan banza, ke kina kallon wannan wasa a matsayin wasan banza, wallahi babu ran da wannan wasan zai gyaru. Sai dai mu dinga kallo kullum al'adar wasu tana ci gaba, al'adar wasu tana bunƙasa, kamfanoni suna zuwa su zuba hajarsu a al'adar wasu, masu hannu da shuni suna zuwa su zuba hajarsu a al'adar wasu. Kai ku al'adarka tana nan kullum kana zaginta, kana hantararta, kana kallon cewa wannan wasa ne na banza. To shi yasa arewa ba ta ci gaba fa. Wallahi in ka kalla daga kullum arewa kullum a baya take.
ai daga barin al'adunku ne daga nan komai ke fara taɓarɓarewa. Don haka ina so da ni da ku mu haɗu mu ba da gudunmowa a waɗannan wasanni na al'adunmu. Ban ce dan ba kawai ba, ko me kake ganin wannan al'adar ka ce, dan idan ka bar al'ada fa daga lokacin fa komai naka yake fara taɓarɓarewa. Menene yasa zaka ga Bature kullum yana ci gaba? Ya riƙe al'adarsa ƙyam, ya riƙe al'adarsa ƙyam. Me yasa zaka ga mutanen kudu suna ci gaba, su riƙe al'adunsu ƙyam, kuma suna son junansu, suna son komai nasu ya ci gaba. Amma kai malam ɗan arewa, kullum kai hassada kake da ɗan uwanka ma, kullum gaba kake da ɗan uwanka ya ci gaba, kullum hassada kake da ɗan uwanka ya ci gaba. To don haka ko babu ranar da wallahi zaka ci gaba kai ma. Idan kai kana kallon wani kai ya ci gaba, kai ma ba za ka ci gaba ba. Isa kullum zaka ga muna samun matsaloli, sasacen mutane, hare-hare da sauran irin waɗannan al'adu, wannan shirmayin da ake a arewa, wanda yake za ga mugun abu ne, wanda kullum muna fata Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Duka barin al'adunmu ne ya ruguzo. Da ana yin haka, da idan aka ce ga mutum ya zo ƙauye, wallahi za ka ga dole sai sarkin gari ya san daga ina ya fito, ina zai je, me ya kawo shi, kafin ma a bashi masauki. Amma yanzu fa daga mutum ya zo katsam sai a ɗauki masauki a bashi. Duk shi yake kawo mana irin waɗannan shirme da irin wannan 'yan iska da suke mana hare-hare, suke kashe mutane. Wallahi idan ba mu gyara ba, billahi la ilaha illa ba za mu ga daidai ba. Don haka kullum ina kira mu zo mu riƙe wani al'ada tamu ta wasannin damben gargajiya, domin mu kai ta gaba, mu kai ta matsayin da wasanni na duniya ya kai, irin su kokowa, irin su ƙwallon ƙafa, irin da gasunan wasanni da yawa. In ka kalla za ka ga wasan da kowanne wasa gani fa al'ada wani waje ne. Ko ƙwallon ƙafan da kuke gani al'ada ce ta wani waje, al'ada ce ta wani waje. To don haka kuma abin ga ƙwallon ƙafa ne yanzu, kowa ma kallon ƙwallon ƙafa yake. Za ga mutum daga nan Najeriya ma ya bugi ƙafa, ya hau jirgin sama ya tafi kallon ƙwallon ƙafa a wani country, a wani ƙasa da ake ƙwallon ƙafa. Me yasa kai malam ba za ka gyara wasa al'adar taka ba, kai ma ta kai wannan matsayi wanda har za ka hau jirgin sama ka tafi? Dan Allah masu kallo, ina son ku gaya min ra'ayinku a comment. Ya za a yi kullum ni dai ina wannan sharhi, ya za a yi wannan wasa na dambe ya kai matsayin da muke so ya kai? Ai na san kun kalla a baya, akwai kamfani wanda ya shigo yake zuba maƙudan kuɗinsa a wannan harka ta dambe, kuma ba Hausawa ba ne. Amma me yasa? Ya kalli wasan a matsayin wasa ne wanda al'ada ce wanda za a ci gaba inda an aka gyara ta. Amma da ni da kai da ke za ga wani sa'in zagin wasan muke. Da Allah mu zo mu gyara wannan wasa, domin shugabanninmu na arewa su shigo, su zuba hajarsu, su ba da shawarwari. In ma ba za ka zuba hajarka ba, kai kana ganin cewa ba za ka zuba dukiyarka ba, to ka shigo ka ba da shawarwari yadda za a gyara wannan wasa. Sanata ne kai, ɗan majalisa ne kai, gwamna ne kai, shugaban ƙasa ne kai, ko ma menene kai a matsayi, ɗan siyasa ne babba, shugaban jam'iyya ne, a'a wane ne kai, ko me kai, ka zo in dai kai ɗan arewa ne, ka zo da ni da kai mu haɗu dan Allah mu gyara wannan wasa. Domin waɗannan 'yan wasa, wallahi idan mu da muke cikin wannan harka, idan kuka ga raɗaɗin da ake rage wa matasa a wannan wasa, billahi la ilaha illa kai kanka sai ka ce lalle wannan wasa fa ya kamata a taimaka masa. Idan ka kalli waɗanda suke zuwa, ɗan 'yan kallo wanda suke zuwa su baje nishaɗinsu, su rage tension a wannan wasa, sai kaga zaka ce lalle ana taimaka matasa. Za ga wasu lokacin da ake wannan wasa suna zuwa su bar wajen sana'o'insu su zo su kalli wannan wasa domin su rage tension da yake tattare da su. Shi tension yana kawo ciwo. Idan kana rage shi, yana kawo waraka ga ciwuka daban-daban a cikin jiki. Don haka da Allah da ni da kai mu zo mu haɗu domin mu gyara wannan wasa. In ka ga dama ma ka zage ni, wannan ra'ayinka ne a comment. In ka ga dama ka yabe ni, wannan ra'ayinka ne. Duk abin da ka ga dama ka ce min, ni dai shawara nake badawa, a zo da ni da kai mu haɗu mu gyara wannan wasa, domin wannan wasa ya kai gaci da kamfanoni na duniya za su shigo
su baza hajar su, wato su kawo su fanso domin wannan wasa, dan duk wasan da babu sponsor fa ba inda yake ci gaba wallahi. Dan haka dan Allah dan annabi ku ba da shawarwari inda wannan wasa zai ci gaba, inda kuma wannan wasa zai ɗaukaka, domin duniya ta yi alfahari da wannan wasa a kowane lokaci. Masu kallo ina tare da ku, ina kuma yaba muku a duk lokacin da kuke kallon mu, domin bibiyar mu a waɗannan wasanni a shafukan mu na sada zumunta. Za ku bibiye mu a tashoshin mu na sada zumunta musamman YouTube, Facebook, Instagram, TikTok. Wanda suke bin mu a shafin mu na Facebook, za ku lalube mu a Matatar Gaskiya Dambe da kuma Matatar Gaskiya TV. Akwai bambancin Matatar Gaskiya Dambe da Matatar Gaskiya TV. Dan in kai sacin Matatar Gaskiya kawai ba za ka ga Matatar Gaskiya Dambe ba. Idan kai sacin Matatar Gaskiya TV ko ba za ka ga Matatar Gaskiya Dambe ba. Dan haka kowanne za ka yi sacin ɗinsa daban domin ka kalli irin ƙayatattun wasanni da kuma firarraki da kuma irin waɗannan sharhika da muke kawowa. Wanda kuma suke bin mu a shafin mu na YouTube, za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya TV da kuma Damben Mazaje TV. Dan haka shi ma ba ɗaya bane. Wanda zai lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya TV dan yayi sacin zai gamu, wanda kuma zai bibiye mu a tashar mu ta Damben Mazaje TV shi ma zai gamu. Duka shafuka ne daban-daban, duka kuma za ku dinga tsintar irin waɗannan wasanni na da kuke kallon mu a kowane lokaci. Wanda kuma sai mu a TikTok, za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya Dambe. A Instagram shi ma Matatar Gaskiya Dambe, haka a X wato Twitter shi ma Matatar Gaskiya Dambe. Dan haka masu kallon mu, muna tare da ku 100% a comment da kuma ra'ayoyinku a shafukan mu na sada zumunta, domin faɗar ra'ayoyinku, domin ra'ayi riga ne. In ka ga dama kai zagi kamar yadda na faɗa, in ka ga dama kuma kai yabo. Masu kallo kamar kullum kamar yadda aka saba, sunana Ali Muhammad, ni ne nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma haka wannan lokaci ma da ni ku kasance. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bi salam.